shehu in kwangila ce wato Allah kar da ka bar su. La ilaha illallah kai salatin ka ilahu gun abun son barhamu babu komai in jahili ya ji mu ya zage mu wanda duk ya ga barhamu ko ya so shi kuna jin mu to ba zai shiga aljanna kun ji ya ayyuhan nas. La ilaha illallah a salatin Allah ka sa da ahli da sahabu auliya ula duk zuba su don ba su da aibu sada shak Ibrahim jar kasa abban su Habibu ni ko karan da faɗi kasa na ci su da zancen su. La ilaha illallah daga ƙarya ta shehu dole ne mu la'ance ka. Wai wa manyan kuni wa manyan rani suka ɗauka don su ƙarya ta barhama tunda sun gaza da suka. Da mu je barhama dole kauni ta ganka ta barka ilimi ga ranar ka jahili da faɗin gausu. La ilaha illallah dariyar banza ce kake rikakken shaidani mai dubun tsiya zance maka ne ko majanuni. To na da can ma da suka yi ilimi fanni fanni sun ji sun yarda bare kai banza ɗan maulan. La ilaha illallah manufar baitin shehu wanda ya ganshi ya ji shi za ya ganshi akan koyi da ɗabi'un manzan shi. In ka ganshi ko soyayya ita za ta sa ka bi shi wanda duk ya bu barhama sai ina ku faɗa musu. La ilaha illallah daga ƙarya ta shehu dole ne mu la'ance ka. Wanda duk ya ga barhama zai ga annabi a gare shi don ko komai zai to yana yi cikin izinin shi. Dan ka gane haka ko a yanzu kallo hoton shi dole ne ka tuna shugaba kaɗan ne daga gausu. La ilaha illallah tunda ka ƙaryata shehu ka jawa kanka bala'i dan ko Allah bai kyalewa sai yayi jafa'i. Yanzu kai banda tsiya ma da jawa kanka bala'i ko da dai oke na tuna akwai ka da jin nausa. La ilaha illallah babu shakka Usman rabu sai ya tume ka riga ka gama aika shege dan iska. Yanzu ta bayyana ka fito da tsantsar manufar ka masu dafa maka ma sai Allah ya tume su. La ilaha illallah duk da ka ƙarya ta shehu dole ne mu la'ance ka. Shehul Islam to fa ƙarya ce in ya ce yana son manzon mu. San maso annabi ma yana cikin son manzon mu. Haka nan mai ashafa ya ce suna can haukansu. La ilaha illallah a da idan kai magana su ce suna son barhama masu ce masa Allah suke wa raddi si nadama. Yanzu tsantsar manufar su ta fito yayi karama. Yanzu sai mu ji me za su ce mu saurari batun. La ilaha illallah rabbu sakar da talauci ya samu ƙaryata gausu ko kwa neman jama'a da san abun hannayensu. Sarkake mana imanin mu ka wanke mana nafsu ka raba mu da 'yan aika si can da tsiyarsu. La ilaha illallah daga ƙaryata shehu dole ne mu la'ance ka. Wannan kaɗan kenan cikin kasida da na zana in kana son ƙarin bayani biyo ni mu zauna. 'Yan uwa ɗaukar ilimi tilas sai an zauna inda kanka kace za ka yi ka zama memba ɗinsu. La ilaha illallah kwangila suka karɓo saboda ba su da lissafi ba to iya gama nasa ɗan mama ya yi masa shafi. Yanzu ga mai dubun tsiya da hauka mai zafi to mu gane manufar su kar mu je mu kusance. La ilaha illallah nan na so yankewa ga wangaradi da na shirya sha'iri Abubakar ne kuma ɗan Tijjaniya. Allah tsare mana harshen mu kar mu kauce hanya sha'irai mu fito don mu nuna ba ma a cikin su.